Jama'a masu kallon mu da sauraron mu barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri na Ji ka Karu, wanda a yau muna cikin garin Badarawa Kaduna cikin wannan makaranta na LEA Primary School. Na'am, ga mutare da wani bawan Allah ya suna Al-Gumar. To ina so da Allah ka lissafa min sabai guda biyar da ka sani. Na'am. Aliya wala fili. Aliya Badarawa? Aikin banza. Shin zaka iya gaya mana sunan shahararren ƴan ƙwallo da ka sani guda biyar? Gwargo dai na san Messi. Na san Sawara, na san Ronaldo, na san Di Maria, na san Cristiano, na san Kante. Ina so ka lissafo min sabai guda biyar kawai da ka sani. Annabi Adam. Abubakar? Na'am. Usman? Umar? Mhm. Abdurrahman? Mhm. Ubaidu? Na'am. Aliyu? Na'am. Usman? Na'am. Menene farlan wanka? Farlan wanka? Na bargo. Mhm. In ka shiga bayi, za ka yadda an shiga bayi. Abubuwa guda biyu dake sababa wanka, dake sa mutum sai yayi wanka. Na bargo jarasta. Da. 6. Na biyu. Menene sunan namijin tantabara? Kai. Ba san shi ba wallahi. Menene sunan namijin tantabara? Kunda. Nani? Omae wa mou shinde iru. Wanda da wani yare kenan? Yare Hausa. Da Hausa? Menene sunan namijin tantabara? Namijin tantabara? Aku. Menene sunan namijin tantabara? Nani? Babban mutum. Da Hausa? Babban mutum. Tantabara mutum ne? Sunan da ake kiran shi kenan, mu dai a yankin nan. Menene sunan namijin tantabara? Namijin tantabara? Da ka ce ma tantabari. Bucket da Hausa. Bucket. Bucket. Stop it. Get some help. Da Hausa. Bokiti. Ina so ka gaya min sunayen annabawa guda biyar da ka sani. Annabawa guda biyar? Akwai Yusuf, akwai Yaqub, akwai Ishaqa, akwai Dauda, akwai Adam, akwai Suleiman. Oh my God! Wow! Menene sunayen keke da Hausa? Laula. Jika karu daga Afnan TV. Assalamu alaikum, barka. Sunana Abdul Aziz, manager na Afnan TV. Kada ku manta ku subscribing, ku liking, kana ku sharing. Kada ku manta ku danna kararrawan sauti domin samun shirye-shiryenmu akan kai. Mun gode.